Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka wato Narami TV. Bayan dogon lokaci da na ɗauka ban shigo a wannan tasha ba, to yau kuma gani na shigo. Ina wa kowa fatan alheri kuma ina godiya kwarai da gaske da kokari da kuke yi, kuna bibiyar mu a koda yaushe. Duk da na ɗauki tsawon lokaci ban ɗora bidiyo a wannan tasha ba, amma da dama daga cikin su muna haɗuwa akan WhatsApp kuma muna chatting, har wasu su neman tambayoyi kuma ina ba su amsoshin tambayoyinsu, wasu ma har da bidiyo nake musu ina tura musu akan matsalolinsu. Wannan da ya faru ne sakamakon wasu abubuwa da suka faru, amma kuma insha Allah zan dawo aiki very soon. Amma dukkan wanda yake bibiyar tashar mu ta Narami TV ya kokari ya yi wannan tasha mai suna Albanna TV subscribe, domin ni karan kaina zan fara bayyana a cikin wannan tashar, ko nace na ma fara bayyana a cikin wannan tashar. Zan rika sakin bidiyoyi kamar duk sati, ba zai wuce na cikin bidiyo ɗaya ko biyu ba ni karan kaina a wannan tasha. Kuma wannan tasha ce da aka kirkire ta mu kanmu mu amfanar da kanmu da sauran al'ummar duniya baki daya. Ina godiya kwarai da gaske, ga ta kamar yadda kuke gani. Zan aje muku link dinta a description ko kuma a comment na farko. Nagode. Sunana Saifullah Yusuf Usman. Albanna TV kuke kallo a wannan lokaci.